da tsabar kyau, jirarriya ce mana, ga gashi, ga kyau, ga siririn baki, ga jerarrun hakwara, ga duwawu dumu-dumu mana, ga nono suntuma mana. Allah, wallahi mana. Ai idan ba haka a gaya ma ba za ka gane yadda abin yake bane. Kana cewa ka ci mata baka ci mata ba wallahi tallahi. Na rantsi da Allah ka tsaya zaka kazanta ka ci billahi allazi ana Allah kar kuma wani ya goge min magana ta ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa ba wani editing a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba wallahi baka ci mata ba za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka bane Allah rahma. An gane maganar da kyau ko? Kana nan kana ta hayaniya kai baka san me Allah ya mata na ba. Ai wallahi duk wani wanda yake ganin shi dan duniya ne wallahi ba kauye muke kallon sa wallahi. Mu da muke da Qur'ani har ka isa ka nuna mana wayewa da sanin duniya. Mu da bayan mun san duniyar mun san lahirar ma gaba daya. Ai babu turmuski malam